Ya,
tangga dan menangan tangga. Siapa orang yang tunggal penggalan bulu mata power tunggal belai wajirah adani li kekecil nak kaya dan lupa kena ayat Allah kata ayat dan benda kekecil nak kaya kekecil nak kaya orang tunggal gani gani la ilaha illallah tak ada badan dan orang tunggal orang tunggal menggalan bulu mata gani gani ni dapat kura gani gani menggalan kubu walai kata badan orang tunggal kaya wallahi jiga ne kamar mota ta bige ka kakkabari ya bige ka gani gani kare kare da bige ka wallahi kamar bugu shi gani gani kamar bugu shi ce wallahi tallahi da kabbalan aidin tunga da shi gani gani wannan dambe ba na aidin tunga bane na sarki garkocin dole amma ina sanya aidin tunga ce wallahi gani gani maka isa da kai zai du ba da mana dai cikin da bake cikin da bake cikin ya mutu wallahi ya mutu ya mutu aure tinga ya mutu aure tinga cikin da bake akwai yi akwai yi akwai yi akwai yi